Nema kowa da kowa fatan alheri. A da sanyin safiyan nan mutane da dama sun yi magana akan maganan zaɓe. To gaskiya kenan ni ban sani ba. Mu Hausawa mantuwa ce ke da mu, ban sani ba. Wannan maganan da wannan malamin na gyauron 'yan ta'addan nan ya fito yi magana, ita kawai ta ishi bahaushe ishara. Ita kawai maganan da gume ta ishi duk wani bahaushe a duron ƙasar nan, ta ishe mu karatu, ta ishe mu guji mutanen nan ko ta wace hanya. Kai mutum dai ko da ƙiƙi ne, ko duk mai daƙiƙancin shi, maganar wannan mutumin da ya kamata mu guje su. Wai shin bahaushe, in tambaye ka, sai ta hanyar malaman Fulani 'yan ta'adda za ka shiga aljanna? Sai ta hanyar su ne? Ya kamata ku dubi maganan da mutumin ne, kuma maganganun da suke maganan da Albani Zare ya ce babu abin da ya haɗa Bafulatani da Bahaushe. Babu abin da ya haɗa Bafulatani da Bahaushe. To wannan kaɗai ma ya ishe mu. Amma muna nan muna ta manne musu kaman bayi. Menene ne yasa ba za mu ware daga cikinsu ba? Menene ne yasa ba za mu bar su ba? Sai su fito suna magana akan addini. Sai tare da su ne za ku yi addini? Sai tare da su ne? Kenan duk irin kashe-kashen Hausawa da ake, irin ƙone-ƙonen Hausawa da ake, har yanzu yanzu kun manta kenan da abubuwan da suke ma Hausawa. Ka manta wai kana wani ƙasa daban, ko kana wani state daban, ko kana ɓangaren da ba a wannan kashe-kashen. Sai ka tuna ka ga wacce kabila ce ake kashewa. Kuma ka zo ka tuna saboda me ake kashe su. Ga irin kalamai na malamansu na 'yan ta'adda wanda suke fitowa suna kalamai a kai, amma kuma suna magana da yawun Hausa, suna magana akan Hausa. To kun ji dai yi magana ya ce duk wanda ya zaɓi mutumin da zai sawo makamai a zo yaƙi mayaƙansu da ke cikin daji, 'yan ta'addansu, ya ce ba za ma iya ba. Ya ce abin zai ci gaba fiye da yanzu. To a matsayinka na Bahaushe, wane ne wannan malamin yake magana cewa in aka zaɓe su, in ba a zaɓi kuma wanda su suke so ba? Waɗannan su ne Atiku da shi da Kwankwaso. Muddin in ba a zaɓi waɗannan ba, ya nuna kenan akwai damuwa a cikin wannan ƙasa. Ina so 'yan uwana ku fidda magana addini. Ku fidda magana addini a cikin wannan siyasa. Wannan siyasa mutum zamu ba addini ba. Sa'annan ina ƙara kira ga Hausawanmu na Katsina. Ina son daga sama har ƙasa ba za mu yi Bafulatani ba. Daga sama har ƙasa ba za mu yi Bafulatani ba. Kowace irin jam'iyya kake, kowace irin jam'iyya ka fito, in dai kai ba Bafulatani bane ba, za mu zaɓe ka. Za mu zaɓe ka. Yanzu ku duba 'yan uwana Hausawa da ke Katsina, ku duba, muke da shugaban ƙasa, muke da gwamna, amma kashe-kashen nan ya fi a Katsina. To ashe wannan ma kaɗai bai ishe mu ishara ba? Wannan kaɗai bai ishe mu yi tunani ba? To matasa Hausawa, ku mu tashi. Wannan zaɓen
ba wai jam'iyya zamewa ba, ba wai jam'iyya zamewa ba. Mu mun sani jam'iyyar da shugaban ƙasa yake ciki ba ta adalci ba, domin ba Fulani ne ke jagorancinta. To kamanta da cewa wai APC ta zo ta yi abu kaza, ta yi abu kaza, ta yi abu kaza. In kun zo kun tuna duk waɗanda suke a cikin APC nan dama ba ainihin jam'iyyarsu bace ba, duk yawanci daga PDP suka dawo nan. To haka idan kuka zo kuka ce ku ba za ku yi a APC ba, za ku je ku zaɓi wata jam'iyya daban. To na cikin APC da kuke gani su za su yi gudu su koma waccan jam'iyya din da kuke gudu. To saboda haka ina jawo hankalinmu matasa da iyayenmu, bari mu yi mutum ko a wata jam'iyya yake, ko a PDP yake, in dai ba Fulatani bane ba, muna son shi, za mu zaɓe shi hannu biyu. Ina kira gare mu, kamar da ce siyasa mu ta bana ba jam'iyya bane ba, mutum ne za mu zaɓa, don domin ba za mu zaɓi Fulatani ba daga sama har ƙasa, in Allah ya yarda. Ku kasance tare da sabuwar tashar mu wadda za ta ringa kawo muku shirye-shirye na musamman kamar labarai, ra'ayoyi, tarihi da al'adu kan Hausa da Hausawa. Jaruma Hausa TV, sha kallo.